ina jin suratu sad ne ko suratu zumar ne Allah ya jero irin ni'imomin da ya ba mu annabi Sulaiman. Allah ya ce fasakarna lahu riha, annabi Sulaiman mun hore mishi iska wacce za ta dinga ɗaukarsa tana kai shi duk inda yake so ta kai shi, ruha'an slowly haisu asab bi ma'ana haisu arat. Kamar shekaru 35 da ya wuce in ana karatu haka masu ɗaukan karatun ba irin waɗannan ba ne. Kowa da rediyonsa da kaset ɗinsa. Wataƙila waɗancan yanzu ba da su iya ɗauka, waɗannan masu yi yanzu da su wuce su ma ko ba da su wuce? Da su wuce. Duk dama ce, wallahi duk dama ce, dama ce. Idan lafiya ce za ka tashi daga gida ka taho a zo a zauna a yi karatu da kai. Yadda muke maganan nan akwai wani a kwance a asibiti ya fi wata 3 ko bakin gate bai taka ba. Kai da yau kake zirga-zirga inda kake so, dama ce ko ba dama ba ce? Dama ce. To akwai kuma waɗanda suka yi amfani da dama. Muna buga misali irin annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, duk dama da ake bayarwa wa mai mulki an bashi, an ba ma annabi Sulaiman. Shi da ya ga kujerar da ya hau kanta ma da kansa ya daga hannu ya roki Allah, ya ce Allah karka sake ba mu wani irin wannan dama. Rabbi gafirli waj'al li Ƙala ya ce rabbi gafirli, Allah ka gafarta min, wa habli mulkan, Allah ka ban mulki da iko la yanbaghi li ahadin min ba'di, wadda wani bayana ba zai sake ɗarewa irin wannan kujerar ba. Mulki ne, an mulki mutane, an mulki aljanu. Aljani inda za a sa shi aiki bai yi ba, duka za a mai a sa mai hankop a kai shi sala a tsare shi. Ina jin suratu sad ne ko suratu zumar ne Allah ya jero irin ni'imomin da ya ba mu annabi Sulaiman. Allah ya ce fasakarna lahu riha, annabi Sulaiman mun hore mishi iska wacce za ta dinga ɗaukarsa tana kai shi duk inda yake so ta kai shi, ruha'an slowly haisu asab bi ma'ana haisu arat.